Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallon mu barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum za ku ji da yake magana dangane da ainihin ilimin taurari da kuma ilimi na haɗa magungunan gargajiya. A yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi tattaki zuwa ga Malam don ya yi mana bayani dangane da wani mai burji wanda za mu ji halayyar wannan mai burji take ya kuma rayuwarsa za ta kasance. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan kar ku manta Malam yakan haɗa wa al'umma zobe na kadimi ko kuma zobe wanda idan ka sanya shi za ka samu buɗin kasuwa ko kuma ka samu kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kana Malam yakan ba da magunguna na ainihin daban-daban na gargajiya na cututtuka irin na da kuma magungunan ainihin cuta ta yanzu wadda wata ma a abinci ake cinta. Insha Allahu akramakallahu a yau muna da ainihin karatu na burjin mai suna Idris wanda yake da mahaifiya Hassana. Ya wannan rayuwarsa za ta kasance? Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وقال تعالى الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وقال تعالى وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. to alhamdulillah kamar yadda muka faɗa kowane ɗan adam a cikin burje da muke da su guda 12 kowane ɗan adam yana da nasa burji. Idan muka ce burji ana nufin ɗabi'a a hausance, a turance kuma muna kiransa da zodiac sign. Dama muna da hisabi kala biyu, akwai hisabi shamsiya akwai kamariya. Ɓangaren kamariya ita ce tamu ta larabci da ake yi, sannan kuma na shamsiya ita ce turawa suke yi. To amma yanzu dukka ma muna yi, yawa muna ɗaukar na larabawa muna ɗaukar na turawa saboda dukka daman ilimin guda ɗaya ne, rabuwa ya yi saboda faɗinsa. Yawwa shi yasa za ka ga idan ko yanzu ka hau YouTube ka hau Google ka kai sacin ɗin astrology ko zodiac sign ko horoscope, to dukka za ka ga turawa suna fitar da abubuwa sosai da ƙere-ƙere a cikin wannan al'amari na ilimin hisabi wanda yake shine dai muke gabatarwa yanzu. To alhamdulillah shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kai jawabi akan mahimmancinsa a cikin alkur'ani. To alhamdulillah shi mai suna Idris wanda mahaifiyarsa take Hassana, to yana da burjin sauro ne, ma'abocin kafiya ne. Lalle yana da kafiya sauro mai wannan burji, sannan kuma yakan taso da lafiya tun yana ƙarami, sai dai daga baya ne za ka yana ɗan rashin lafiya bayan girmansa. Amma tasowansa yakan taso da lafiya sosai. Sannan kuma mafi tari mutum ne mai kafiya ko rashin jin shawara. Za ku yi magana kamar ya ji shawara sai je ya canza, kuma bai cika tsayawa a sana'a ba har ya cimma burinsa a kai, sai dai in Allah ne ya taimake shi ya sa'a. Kafin a kai ga nasara zai gajiya. Saboda gaggawa a ga an cimma buri. Sannan kuma mutum ne wanda yake lallai yakan samu alkhairi da buɗi da ɗaukaka da zai yi sana'ar abin da ya danganci dillanci manja man kuli, abin da ya danganci kayan ruwa, kayan abinci, magunguna, turaruka. Sannan namban sa'arsa ita ce namba 6. Duk abin da zai yi, misali zai abu ya sa nan da kwana 6, nan da wata 6, nan da shekara 6, nan da awanni 6, nan da mintuna 6, ko kuma 16 ga wata, 26 ga wata, 36 ga wata, irin dai 6 nan mai zuwa da 6. To shine nambobin sa'ansa na harkokin rayuwarsa insha Allah. Ranar sa'arsa ita ce Juma'a, ita ce babban ranar sa'arsa. Sannan kuma ana haifuwansa a tsari na date of birth, wanda aka haife shi a yanzu daga 20 April, January, February, March, April, daga 20 April zuwa 20 Mayu, duk wanda aka haife shi a wannan lokaci to lallai a burjinsa sauro ne a tsari na hisabi shamsiya na astrology kenan, na tsari na date of birth, burjin miladiya. Akwai burjin ruhiya shine muka fita yanzu, to lallai shi haka tsarin wanda duk aka haifa a wannan lokacin har zuwa 20 Mayu
ga watan Mayu, to lallai burjinsa a Sauro ne a tsari na date of birth, amma banda na burjin ruhi na suna. Sannan kuma a wannan shekaran zai samu lafiya, zai samu cikakken lafiya 87 digiri, a cikin 100 zai samu digiri 87 a cikin 100 na lafiya. Ɓangaren kasuwanci zai samu alkhairai a kasuwancinsa daga yau zuwa shekara, zai samu 85 cikin 100 na lafiyansa. Daga yau zuwa shekara ɗaya zai samu soyayya na kaso 89 a cikin 100. Sannan kuma daga yau zuwa shekara ɗaya zai samu sa'a a rayuwarsa 81 cikin 100. Sannan daga yau zuwa shekara zai samu buɗi na harkokin kuɗi, wato kaso 84 cikin 100 na harkokin samun kuɗinsa a rayuwa. Sannan burjan da zai fi samun alkhairi da su idan ya yi alaƙa ta kasuwanci ko abota ko auratayya, a samu 100% abin da ake so na zamantakewa da hulɗa, to shine burji ɗan uwansa Sauro. 19% kuma Cancer, wannan Taurus shine a turance in astrology muna kiransa da Sauro, a larabce muna kiransa da Cancer in astrology, a turance kenan Cancer. Zai samu alaƙansa da Cancer za a samu 90%, sannan kuma alaƙansa da Virgo Sumbula za a samu 95% a cikin 100. Alaƙansa kuma da Capricorn za a samu 98% cikin 100. Alaƙansa kuma da Aries, wato Himlu kenan, burjin Himlu, wato za a samu 60% cikin 100. Alaƙansa da Libra Mizanu 65 cikin 100. Alaƙansa da Scorpio Aƙarabu 85 cikin 100. Alaƙansa da Aquarius wanda yake shine Dalu kenan, alaƙansu a kowane fuska 40 ne cikin 100. Alaƙansa da Sagittarius shine Ƙausu, kaso 45 cikin 100. Alaƙansu kuma da Pisces, wato muna kiransa da burjin Hutu. Pisces in astrology ne ɓangaren turanci, ɓangaren hisabi shamsiya na turawa kenan. To shi kuma alaƙansu kaso 80 cikin 100 suke da shi na harkokin yau da kullum na rayuwa kenan, insha Allahu. To wannan shine kaɗan daga cikin wato bayanin shi mai wannan bawan Allah da aka bamu sunansa, insha Allahu. Masha Allah. To akramakallahu, akwai wanda shi mai tafin hannu ya turo tafin hannunsa don jin kaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi. To shi mai wannan hannu lallai a da yana samun kuɗi sosai, amma kuma yanzu harkokin suna lalacewa, sun ja baya, kuma ga basussuka sun yawa. Yana da kyau ya magana, a faɗa masa da ba mu sunansa, sai a faɗa masa kalan sunan matan da ya kamata ya aura don samun buɗe da ɗaukaka, saboda matsalarsa akwai aure a ciki, da kuma kalan sana'an da ya kamata ya daidaita a kai don samun buɗe da ɗaukaka. Kuma lallai akwai yiwuwan alkhairi da zai samu cikin shekarar nan cikin ikon Allah, da kuma baƙi na alkhairi. Dukka dai shekarar nan za ta zo mai da nasara fiye da inda yake tunani, da kuma saƙonni da alkhairai na farin ciki, kuma Allah zai ma rayuwarsa albarka, zai samu tsawon rai cikin ikon Allah. Lallai bayanansa suna da yawa. Wannan shine a takaice abin da muka fahimta a yanzu. Masha Allah. To akramakallahu, akwai wanda suke buƙatar fa'ida, wanda sun riga da sun san cewa akan ba su fa'ida don samun nutsuwa. Akwai lamarin misali a shawarar da zamu ba masu karɓar fa'ida cewa idan kana da buƙatar ka samu nasara dangane da ainihin al'amura da aka baka na wata fa'ida, ka yi ƙoƙari don sanya wani abun sadaka don samun Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi a ainihin wannan abin addu'a da za ka yi. Da haka akwai lambobi da kuke gani a gaba akwatin talabijin ɗinku, wanda ɗaya daga cikin wannan lamba ta sama za ku iya samun ainihin sanya a ainihin saifa in a Nijar kuke. Idan kuma a Najeriya kuke, akwai wannan lamba da kuke gani ta ƙasa Opay ce, za ku iya cire ziron farko, insha Allahu sai ku sanya wa malam sadaka dan abin da za ku yi ku ga ainihin karɓuwarsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, akramakallahu, wacce fa'ida ce za a ba masu kallon mu don su yi su ga buɗi da fatahi a rayuwarsu? To alhamdulillahi, fa'idan da za mu bada yau shine a kullum idan mutum yana so Allah ya, in ya tashi ya samu abin da zai uzurin rayuwa, ɓangaren ɗan abin kashewa, abin da za a ci, na magidanci ne in ma ba magidanci ba ne, to lallai zai karanta li'ila fi ƙuraishin
ilafihim rihlatash shita'i was-sayf bakin nan na'am insha Allah idan yana karantawa kafa bakwai kullum in Allah ya so ya yarda ba zai taɓa rasa abin da zai yi ba na'am ko abin da zai ci ko abin da zai yi hidima rayuwa na'am insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Amin amin. To akramakallahu ga wani mai ainihin fassarar mafarkin shiga rijiya yana so ya ji ya al'amuran nan suke. To alhamdulillahi shi mafarkin shiga rijiya lallai yana nuna yadda mutum zai samu rayuwa mai kyau. Lallai ƙarshen rayuwarsa za ta yi kyau, rayuwarsa za ta yi kyau. Yawwa ko da ma yana cikin wata damuwa ce Allah zai yaye masa, zai shiga da rayuwa mai kyau. Sabida idan muka dubi tarihi annabi Yusufa, sabida dogaro da wannan tarihi na ko in ce idan muka yi la'akari da abin da ya faru da annabi Yusufa a tarihi. Sabida shi fassarar mafarki akwai yanda bayaninsa yakan zo daidai da wata kissa da ta faru a baya na annabawa da makamantan haka. Insha Allah. Kamar yadda muka ce wanda ya kai mafarkin bishiyan ɓaure to lallai kaga zai shiga wato wata nadama da baƙin ciki na rayuwa akan wani al'amari. Sabida duba da lokacin da annabi Adamu Allah ya ƙara masa yadda ya fito daga aljanna wato tushen itaciyan ɓaure ka zauna ya ka huta lallai kam insha Allah. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Amin. Masu kallon mu duka a nan muka zo ƙarshen shirin nan. Kun ji yadda malam ya magana dangane da masu burjin ainihin sauro da na Idris mai suna mahaifiyar Hassana. Kana ko malam ya ba mu fa'ida ingantacciya wanda Allah ya yarda in ka yi ba za ka rasa abin da za ka ci ka sha a cikin gidanka ba da kuma abin da za ka yi sutura. Sannan kuma ga fassarar ainihin shiga rijiya da aka yi mana. Kada ku manta cewa wannan gidauniya takan yi ƙoƙarin haɗa aure. Akwai fom da ke bayarwa idan kana son ainihin matar da kake so, sunan da kake so da kuma sunan da ya dace da kai. Don Allah idan kai wa malam magana Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya a nema maka irin wannan matar in Allah ya yarda. Sannan malam yana kan ba da magunguna musamman magunguna mai karya garkuwar jiki, cuta mai karya garkuwar jiki ko kuma idan kana luwaɗi kana so ka daina. Don Allah ya yarda malam yana da maganin da in ya baka za ka daina wannan harka. Abubakar Hussein Adam ma nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.